Antônio. Mas a... Kai kun zuba tuna ta wai ba ta yawo sai da mai mota wai kuma lalle a jebota tun buredin ta wai sai da bota bata damu ba ka je kai sata ko ta yaya ita dai ka bata canza mata waya duk wani week shayin ta madara kwalin pick sai na ji gaba daya na yi week kai wallahi feeling sick tana adashi kullun 1 mil kai ladidi who you want kill ladidi ita ce ita ce ta ne mana kai guys ladidi ce